suka sa kwai a sama ga kwai din ai har da soran jekan ga suna ga kwai da suka jera a sama wannan kwalin gaba ɗaya kudi ne a ciki miliyan 100 ne all na money for this one they carry go give bandit even this bag where they here na money see all this indomie carton all na money full the money kudi ne miliyan 100 ne a cikin nan din suka sa kwai a sama ga kwai din ai har da soran jekan ga suna ga kwai da suka jera a sama wannan kwalin gaba ɗaya kudi ne a ciki miliyan 100 ne all na money for this one they carry go give bandit even this bag where they here na money